shekaran jiya na yi mafarki an ce auren muka zo a tsayar wanda zai zama illa kan auren mu dole ne fa mu je mu kawar in kana nan ko an karɓi sadakin wani zan ce duk amayar da halin ke hukuncin zan aure ka hankalinka kama kwantar hakon ka ya zo shi gidan wasu zanta dan ya zama akwai mafaka kauna ke sa ayi aure sannan ai zama a cikin hakuri wanda ya haka tabbas ba shi na dama soyayya ba in dai haka ne kuwa dole na dage naga ko zan samu gida sannan zan baki abinci da nama kuma duk zan kori kuda in kina koyi ni zan kashe dukkan dorina har ma da kada matsayinki a guna babu kamar ki zan kai ki Dubai Canada amma kar dai in ji zancen kozin da mahauci zai yanka kauna ke sa aya